rana a zuban komai aka samu shinkafa ce ko waina. Buɗin sallan nan jiya kwana ne a kara na biyo ta yan kaji kurmi market na siyo da kara in aka yi mini farfesu alu sai da kai sai ka haƙura da shumin iko gudubin nama a buhun banko saboda dabin an taɓa shirya min tarko don samu mai dan maiko bai da yan matan garinmu masu ado na jiki da kunshi ana rawa ana murna mune barka da sallah yau da kwalliya ke sannan bangare dan zo gidan ku ba ta har in ba ki toshi barka da sallah Aisha mai kyau da jiki kyakkyawa mai kyau da sura bangaren ilimi da kirki kin gudu haka tara Aisha kin tare ke ma ki bani